hujjoji sun bayyana akan kai ka sace min kuɗi na. Tun da mukulli yake hannun Usman, wasu kuɗi ba su taɓa ɓata ba. Menene dalilin da ya sa ka karɓi mukulli a gurin Usman? Ka yi haka ne don ka sace wannan kuɗin, shi yasa tuntuna ka nuna min kai mai gaskiya ne. Hada dawo min da wani miliyan 6. Wani sun hau kai. Wallahi ban taɓa cin amanar wani ba, kuma ba zan taɓa ci ba.